Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da zuwa wannan shirin namu. Ka daure ka danna mana alamar subscribe sannan ka danna mana alamar ƙararrawa wato notification kenan domin samun wato sanarwa da lokacin da muka ɗaura sabon bidiyo. To a yau dai kamar yadda kuka gani wato sunan wannan bidiyo zamu yi wato bidiyo ne game da yadda ake rajista na wannan exchanger wato ta wato coins wato na Coinsavi kenan. Wanda exchanger ce kamar dai irin su Remitano da kuma Imota. Idan muka ce Remitano ko Imota ba wai muna nufin kamar coins ɗin da darajar sa a haka zai fito ko wato muna nufin kamar Remitano ɗin yake ba. Abin da muke nufi wato features nashi wato yanayin app nashi ya zo ne a tsari na Remitano, irin yanayin yadda Remitano yake ko mu ce yanayin yadda Imota yake. So kusan yanda ya fito shi kanshi wato app ɗin ya kasance kamar yanda Imota ne ya fito, kamar yadda suke faɗin cewa sun yi partnership da wato Remitano. So wannan ba wai abu ne da wato za mu mai da hankali a kai ba, saboda kasancewar ba wai su hukumar Remitano REFERRRED kenan suka sanar da mu wannan abun ba. So wannan magana ne suka faɗi wato su da mu suka gaya mana wannan. Yawwa, so kamar yadda Imota su ma suka ce sun yi partnership da Remitano, to haka su ma wa'annan sun ce sun yi partnership da Remitano. Ba wai hakan ƙarya bane ba kuma mun gaskata hakan bane, so amma lokaci shi ne zai tabbatar da haka. Amma abu mafi muhimmanci kamar yadda muka ce za mu nuna yadda za a yi rajista shi na wannan app ɗin. So kuma shi wannan ya kasance exchanger ce, ya fi wato Imota kuma yana kamanceceniya da Remitano, saboda shi exchanger ce. Sannan Imota shi ma exchanger ce, so amma ba su gama wato ƙaddamar da ita ba. Sun fara ƙaddamar da wallet ne amma yanzu babu wato exchanger a kanta. So a taƙaice dai mun ɗan taƙaita bayanin wato za mu tafi kai tsaye zuwa Play Store domin yin downloading ɗin wannan app ɗin. So ga app ɗin nan kamar yadda kuke gani muna da ita akan wayar mu. So za mu iya zuwa Play Store ga wayanda ba su san yadda za su yi searching ɗinta ba. Za mu tafi kai tsaye zuwa Play Store. Bayan Play Store naka ya buɗe za ka tafi kan search. So za ku ga Coinsavi nan, haka za ka yi searching nashi. Da ka yi searching nashi za ka ga ya buɗo ma ga wato wallet ɗin nan nasu nan wato exchanger, sai ka buɗe ta kamar haka. So bayan ka buɗe ta haka, so kamar yadda muka faɗi wato idan ya nuno ma haka ka danna not now yanzu saboda ba ka riga da ka yi rajista ba. Idan ya nuno ma haka, so za ka tafi kai tsaye ka taɓa wurin login or register, saboda kamar yadda muka faɗi exchanger ce ba wai decentralized wallet ba ce. So a taƙaice dai za mu tafi kai tsaye mu taɓa wato kan continue with Google ɗin nan. Bayan ka taɓa continue with Google na ƙasa kenan, so za ka ɗan jira shi zai nuno ma email ɗin da ke kan wayarka gabaki ɗaya domin ka zaɓi wanda za ka yi amfani da shi. So ga shi ne ya ba mu dukkanin email ɗin da ke kan wayar mu. So za mu zaɓi wanda za mu yi amfani da shi, za mu zaɓi na sama domin mu yi amfani da shi. Bayan ka sa shi wannan email ɗin da kake buƙata, so za ka jira su domin su gama wato za su fito ma da inda za su ƙara dawo da kai nan. So abin da za ka ƙara yi, za ka kuma ƙara taɓa login ɗin nan ne. So dama exchanger ta tana da wannan haka. Za ka ƙara taɓa wannan login ɗin, sai ka kuma taɓa wannan continue with Google ɗin. Za ka kuma jiran shi. Sun ce na yi exceeding, bari in sake gwadawa. Wato na requesting da zan yi na joining na wannan wato exchanger. Za mu iya jarraba wani email ɗin, bari mu jarraba wannan sai mu tafi.
So kamar yadda kuke gani gashi nan ya kama wannan page ya ce create your account, sai ka danna I agree in nan, I agree gashi nan gefe agreement, sai ka danna confirm. Bayan ka danna confirm za ka jira shi ya kawo ka page kamar haka. So a nan pejin sun ce verify your identity, so zai iya nuno ma ka sa referral code a can baya, so amma a nan bai nuno mana ba. So abinda za ka yi a nan domin yin verify, za ka danna verify your identity. Akwai verifying da za ka fara yi na farko a matsayinka na wanda ka fara shigowa cikin wannan wato cikin wannan manhaja. So za ka taɓa verify now. Bayan ka taɓa verify now za su ce ka zaɓi country, sai ka zaɓi Nigeria da kake ciki, sai ka danna next. So kun ga sun ce mana verify level 1, level 2 kuma ba mu yi verify ba, wanda level 2 kuma shine abubuwan da za a bamu bayan mun yi level 2. Kun ga na farko suka ce crypto deposit daily 1k USDT za ka iya sawa idan dai har level 1 ka yi verify. Na biyu kuma trading, wato abin da za ka iya yi 1k USDT, wato dala 1000 kawai za ka iya yi, wato za ka iya yin wato amfani da ita. Sannan nan kuma wato crypto withdrawal daily 1k USDT. So ya danganta, yanzu na ga suna amfani da wani lokaci k a matsayin dala ɗaya kenan, to ta yi suna nufin dala ɗaya. Amma dai idan kuka duba nan kuma idan wato ka yi verifying na level 2, wato shine na national ID card da sauransu, to shi kuma za su buɗe ma, za ka iya daily za ka yi rika sa 100k, za ka iya sa crypto deposit kenan. Trading kuma za ka iya yin trading na 1 million USDT a rana. Crypto withdrawal kuma za ka iya cire 100k USDT a rana. So kun ga wannan exchanger ce sosai, wanda a gaskiya duba da yanayin abubuwan ta za mu koma baya. Duba da yanayin abubuwan ta yasa na ce zan kawo mana wannan exchanger domin kowa ya je rijistar ta. So rijistar nata kamar yadda faɗi bai da wani wahala. So yanzu ga wurin mining nan, ga wurin mining a sama, mining sabi token. So za mu shiga ciki domin yin mining. So kuma a gaskiya coins suna da wahalan samu, kasancewar suna so abin ya kasance ya value sosai. Ga wurin mine now a nan ƙasa, sai ka taɓa kan mine now. So kamar yadda kuke gani gashi nan abin da suka bani 0.08. So daga yanzu har zuwa gobe za ku ga ba wani abu ne aka samu sosai ba, sai dai ko maybe ta hanyar referral maybe ka ɗan samu wani alkhairi. So amma dai a gaskiya dai mining ne yana da matuƙar wahalan samu shi coins ɗin, sannan kuma ba wai ana pre-sale nashi bane ko ana yi nashi. Yana da kyau ka yi rajistan wannan exchanger kamar dai yadda aka yi rajista na Remitano. Ga waɗanda ba su yi Remitano ba, so ya kamata mutum ya jarraba wannan. Sannan za ka iya komawa nan ga ƙasa nan wurin referral. In ka je wurin referral, za ka ɗauki referral code ɗinka a nan wurin. Kun ga referral code ɗin da suka bani, suka ce copy. So abu mai muhimmanci za ka tura ga link na a ƙasa, su ba lallai ka tura link ba, saboda wanda ka tura ma ba lallai ya gane yadda zai yi download ɗinta ba. So amma ya je Play Store kawai ya download na wato Coinsavi, zai ganta sai ya ɗauko ta wannan exchanger, sai ka ba shi referral code. Bayan ka ba shi referral code, akwai wato idan yana amfani da exchanger, so akwai inda zai shiga bayan wato yana cikin amfani da ita, za su ce sa referral code. So no need of sai zan ajiye screenshot insha Allah ga wanda suke cikin group ɗin na wato WhatsApp. So wanda kuma baya ciki, zan ajiye link, hada link na group ɗin mu na WhatsApp, sai mutum ya yi joining. So zan ajiye screenshot yanda idan ya nuna ma add referral, kamar dai sidira, in ya nuna ma add referral sai ka danna, sai ka yi, ya kasance kana da referral a copy akan clipboard naka, sai dai kai paste nashi sai ya hau, da ya hau shikenan. Yawwa wannan shine da ake sa referral code. Sannan kuma wato ga yanayin yanda wallet ɗin su yake, za mu koma kan wallet. Kun gani? Yawwa kun gani? So ga yanayin wato wannan coins da suke ciki, so har da koma akwai a ciki. So amma ba shine da mu abinda za mu nuna shine yanda za ka yi deposit. Ga wurin deposit nan daga sama, za ka taɓa wurin deposit. Bayan ka taɓa wurin deposit, za ka zaɓi coins ɗin da kake buƙatar ka yi deposit a ciki. Bari mu taɓa kan BNB domin mu nuna yadda ake deposit a ciki. Bayan ka yi selecting network, kun ga ya ce mana BNB BSC,
suka ce please not only network supported on the Coinsavi platforms are shown if you send money through another network your asset may be lost. Wannan kashedi ne ake ma, ka tabbata BNB BSC 20 ka tura a cikin wannan wallet din domin kar ka yi asara, domin in matukar ka tura wani coins ba wannan ba, so ba lallai wallet address ɗin sa ɗaya bane, so za ka iya yin asara. Wannan shine sharaɗin. Sai ka taɓa kan BNB BSC, so ya danganta da coins ɗin da ka wato taɓa domin ka yi deposit. So bayan zai buɗe ma bayan ya gama searching domin ka yi copy na wato wannan ka. So ku duba yanayin yadda exchange nan take, kusan tsarin ta ɗaya da Binance. So amma ba mun ce Binance bane, a kowane lokaci muna nuna muku cewa idan abu ya zo wato iri ɗaya da abu kaza, so muna cewa iri ɗaya ne da abu kaza. So ba wai a hakan na nufin cewa wannan abun daidai yake da wancan ba, ko masu wancan ne suka yi wannan an ba. Yawwa a gane wannan. So kamar yadda Binance ɗin ita ma wato kokari ne da kuma hange da kuma wato ilimi ne yasa suka kirkira wannan exchange. So haka su ma wa'annan da ilimin da kokarin da kuma duba da aka ce da na gaba ake gane zurfin ruwa, so hakan yasa su ma suka kirkira nasu. So ko da su ma exchange da suka wuce so da dama suna bibiyan, sun faro ne daga wato wasu da suka ga sun yi wani, so a haka in wani ya tashi wani sai kaga yayi wanda ya fi wancan. An gane ko? So in kuka duba wannan ai ana mining a cikin shi, ana mining coins ɗin su Coinsavi. So amma a cikin wancan exchange fa na Binance, so ai ba a mining BNB yanzu. An gane ko? So yanayin bambanci kenan. So nan zaka taɓa kai copy wallet address ɗinka, bayan ka taɓa ka yi copy wallet address gashi ya ce copy successfully, za ka iya deposit na BNB automatically zai hau. Wannan exchange ana amfani da ita yanzu, za ka iya amfani da ita, za ka iya zuwa wata wallet ɗin ka yi deposit a ciki, ko ka je wani exchange ka yi deposit. Za ka iya zuwa nan ka taɓa ka ga adadin kuɗin da kake da shi a ciki gashi nan a sama. Yawwa so yana da kyau mu je mu buɗe wannan exchange ɗin. So kun gani ga top trending, ga new listing, ga general. So zan tsaye da bidiyon a nan saboda ban so yayi tsayi, ba lallai ya hau kan YouTube ba. Yawwa so wannan shine a takaice. Zan ajiye link ɗin, ka taɓa sunan wannan bidiyon, ka taɓa sunan wannan bidiyon, sunan bidiyon nan, so zaka ga link ya fito guda biyu da na wato zaka ɗauki referral code sai ka je, zan ajiye referral code number ne, zaka ɗauki referral code ɗin sai ka je Play Store kai download ɗin shi. In a farko ya nuna ma ka sa referral code, in kuma bai nuna ma ba, so zai zo ya nuna ma sai ka sa wannan referral code ɗin. Idan kuma wato kana so ka yi joinin na group ɗin mu, shi ma zan ajiye link ɗin sai ka yi joinin domin ka rika samun updates na dukkanin wannan abubuwa da muke saki a wato wannan group ɗin namu. So ubangiji Allah ya bamu sa'a, ya tabbatar mana da alkhairan da suke cikin wannan abubuwa. Amin summa amin. Kar a manta a danna mana subscribe sannan a danna mana alamun ƙararrawa.